Assalamu alaikum jama'a. Sunana Abba Gaye. Yau na zo ne zan yi kira ga iyayenmu mata masu sakaci da tarbiyyar 'ya'yansu. Iyayenmu maza da iyayenmu mata, ina kira a gare ku. Da a dinga kula da tarbiyyar yaran zamani. Sai ilimi to shi ne hanya, kar da ku bar mu iyayenmu mata. Mun yi kira ga iyayenmu mata akan lamarin yaran zamani. Mu dinga bayan mafa yara nasiha, ba su kula a gida makaranta, sanya ido da zuwa makaranta, ko aka bar wa hakkin haka mata. Mun yi kira ga iyayenmu mata akan lamarin yaran zamani. Har da ubanni dole na sanyo, ba su kulawa kar su ji ciwo. Kun san Bahaushe shi ke cewa ice a ɗanye ake tankwara shi. Mun yi kira ga iyayenmu mata akan lamarin yaran zamani. Mun yi kira ga iyayenmu mata akan lamarin yaran zamani. Na yi kira a gare ku 'yan yara, na yi kira a gare ku matasa, kar da mu zauna mu je makaranta, mu bi su iyaye za mu rabauta. Mun yi kira ga iyayenmu mata akan lamarin yaran zamani. Don haka abba nake makaranta, don